Labaran Mako. Ga kanin labaran, gwamnatin Najeriya na sake sabon yunkurin sa ido akan kafofin sada zumunta na zamani. Haka kuma, gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da tallafi ga ɗaliban da ke karatu a manyan makarantu. A rahotanninmu za ku ji cewa 'yan damfara sun damfari wani mai sana'ar POS. Wasu mata guda biyu suka zo suka same ni suka ce mun suna son kuɗi a gurina, na ce masu kamar nawa, suka ce kimanin zai kai naira 60,000. Ga cikakkun labaran wanda ni Fatima Rabi'u zan karanto. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na sake wani sabon yunkuri na sa idanu akan kafofin sada zumunta da masu amfani da su a faɗin ƙasar. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa wato NBC a ranar 3 ga watan Oktoba nan ne ta aika da ƙudurin doka ga Majalisar Dokokin ƙasar inda ta nemi a sake kafa dokar da za ta ba hukumar damar sanya idanu a kafofin sada zumunta. Ƙudurin da idan ya zama doka zai baiwa hukumar ta NBC damar daidaita al'amuran kafofin sadarwa na zamani tare da hukunta waɗanda suka saba ma dokar. Sai dai tuni wannan yunkuri na hukumar na sa idanu akan kafofin sadarwar ke ci gaba da kawo cece-kuce tare da shan alwashin bijirewa duk wani yunkuri na tauye 'yancin faɗar albarkacin baki. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dukka Umar Radda, ya kaddamar da raba kudaden tallafin karatu ga ɗaliban manyan makarantu 'yan asalin jihar Katsina. Su kimanin 14,443 da suke karatu a faɗin ƙasar nan. A jawabinsa a taron da ya gudana a harabar hukumar bada tallafin karatu ta jihar a ranar Litinin ta makon da ya gabata, gwamnan ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da kyautata jin daɗi da walwalar ɗalibai a kowane matakin karatu domin inganta rayuwarsu. These brighter students that have excelled in their academic performance of 50,000 each on the number of students I saw in the budget. This is not a government donation. This is a personal donation coming from me. Ahmad Abdul Fattah daga hukumar malumfashi. A gaskiya na ji daɗi sosai, musamman ma yadda aka karrama mu ɗalibai, aka karrama mu, aka nuna muhimmancin karatu, suka nuna cewa suna tare da mu. Gaskiya na ji daɗi sosai, har gwamna ya ba da lokacin shi ya zo ya yi bayani ya mai da hankalin shi kanmu. Na ji daɗi sosai. Sunana Halimatu Ibrahim Wada daga FCE Katsina. Gaskiya zan ba su shawara su ma su dage su karatu har Allah ya taimaka ya kawo su wannan matsayin. A karan kanka kai kanka zaka ji daɗin cewa yes ka yi abu kirki har kuma al'umma ta shaida haka. Kuma iyayenka kansu at least su ma ka san ba su wasting kuɗinsu da energy da time ɗinsu ba, sun yi support ɗinka, alhamdulillah baka ba su kunya ba. Sannan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da fifiko wajen tallafa ma ɗalibai da ke karatu a ko'ina a faɗin Najeriya da ma wajenta. Kafin mu ci gaba za ku amshi wannan saƙon. Domin ci gaba da sauraron Dan Masani Radio sai ku ziyarce mu a adireshinmu na yanar gizo www.danmasaniradio.com ko kuma ku ziyarce mu a Facebook Dan Masani Radio. A YouTube ma za ku lalibe mu a Dan Masani Radio ko kuma a shafin Instagram Dan Masani Radio domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Dan Masani Radio ta kuce. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. A wani labarin makamancin wannan, gwamnan jihar Katsina ya kaddamar da shirin rarraba kayan abinci da kuɗi ga masu ƙaramin ƙarfi a ranar Talata da ta gabata a garin Daura da ke jihar ta Katsina. Gwamnan ya yi fatan cewa waɗanda suka sami wannan tallafi za su yi amfani da shi yadda ya dace. Kimanin mutane 1,813 ne suka amfana, waɗanda suka haɗa da matan da suka rasa mazajensu da waɗanda suke riƙe da marayu gami da dattawa. Ƙarshen labaranmu na wannan makon kenan, sai kuma rahotanninmu. Kamar yadda aka ji a labarai, gwamnatin jihar Katsina ta ba da tallafi ga ɗaliban da suke karatu a manyan makarantu a faɗin tarayyar Najeriya. Shugaban hukumar ba da tallafin ta jihar Katsina Dr. Aminu Salisu Tsauri ya yi ƙarin haske kamar yadda za a ji a wannan rahoto da wakiliyar mu Aminatu S. Muhammad ta ɗauko mana. A yau mai girma gwamna ya ƙaddamar da
ba da tallafin zunzurutun kuɗi naira miliyan 640 da 648,556 ga ɗaliban jihar Katsina da ke karatu a manyan makarantu. A wajen ƙaddamarwa mai girma gwamna ya yi abu biyu. Ya ƙaddamar da ba da wannan kuɗi ya kuma ƙaddamar da abin da ake ce ma Award of Academic Excellence, wadda ita ce ta farko wadda wata jiha ba ta taɓa ba kuma ba a taɓa yi ba sai a nan. Mai girma gwamna ya zo yin abu biyu, ƙaddamar da ba da waɗannan kuɗin da yadda Allah tsakanin yau zuwa gobe duk wanda ke jiha Katsina sai ya ji su ta akawun ɗin shi, sai wanda akawun ɗin shi ke da matsala. A wani rahoto da wakilinmu ya ci karo da shi, wani mai sana'ar POS Adamu Muhammad Abubakar a garin Marabar Liman Katagum ya haɗu da 'yan damfara inda suka damfare sa maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Sunana Adamu Muhammad Abubakar, mai POS a Marabar Liman Katagum. Shekaran jiya da yamma ranar Talata kenan, wasu mata guda biyu suka zo suka same ni, suka ce mun suna son kuɗi a gurina. Na ce masu kamar nawa, suka ce kimanin zai kai naira 60,000. Sai na ce masu to ina ganin za a samu. Sai suka ce mun to shikenan in cire masu. Shikenan bayan na cire masu kuɗin kenan sai suka ce mun to dan Allah in taimake su da waya za su kira mai gidansu. Sai na ce masu waya kuma, sai suka ce min shikenan. Sai na ɗauka sai na basu. Da suka danna waya sai kenan sai suka yi flashin. Ashe flashin din nan da suka yi sai bayan minti biyu sai suka ce ai ba sa so su ci mun kati, sun kira ne da niyan flashin zai kira. Shi kuma sai ya kira sai ya ce kun cire kuɗin ne? Sai suka ce mai mun cire. Sai kenan sai ya ce to shikenan, sai suka kashe wayan. Sai bayan minti 5 haka sai ta sake cewa sake cire mata wayan nan a lock, ta sake kiran shi. Shikenan sai na sake cire wayan a lock, sai na sake kiransa. sai da ya dauka, sai na mika mata, sai na ce gashi yana magana. Sai ce yawwa kai ka kira shi, ka ji muryan namiji ne a lokacin da na kira shi na ji muryan namiji ne ya dauka. Shikenan sai na ce mai gashi yana magana. Shikenan sai ta ce mai to sun gode, yanzu nawa za su dauka kudin da za su kashe? Sai suka ce mai 10,000 za ku dauka ku kashe. Shikenan sai ta dawo mun da wayana, sai ta share dialing calling din a wayan. Shikenan sai ta ba ni kuma ban dauka wani abu bane ba. To ina ta kasuwa na dama account dina na sani a cikin kudi ya kai 300,000 a ciki. To shikenan can an jima kawai da yamma sai wani ma ya zo, sai na sake sauke mai 500. Still kudi ya kai wajen 800 kenan. A cikin asusun naka kenan? A cikin kudin asusun nawa kenan. Shikenan can an jima sai wani makwabci na sai ya zo ya ce yana son tura mai 20,000. Sai na tura kudin, sai ya ce min wai babu kudi. Sai na ce a cikin asusun naka? A cikin asusun naka. Bayan da ka yi lissafin akwai da 300,000 sannan ga 500,000 da wani kawo. Da wani 500,000 ba a ciki ba. 800,000 kenan? 800,000 kenan. Sai ya nuna mu asusun nawa yanzu babu kudi komai. Sai hankali na tashi. Sai na dauki waya na, sai na kira mai gidana wanda ya bani POS. Nike ce mai yau kan POS ina akwai matsala ne ko menene? Da na sai ina da kudi 300 kuma gashi na sake wani withdrawing din 500. Yace Adamu a wayanka babu wanda ka ba mu waya yayi kira. Sai na ce akwai wasu matan da suka zo suka ce in taimake su da waya. Sai ce kash ai Adamu a gurin ake samun matsala, kana ba su in suka kira wani duka komin statement ɗinka duka zai fito a wayan. Sai su cire kawai, shikenan sai su cire ma kudi. Na ce to ina ganin oga ko na samu wannan matsala. Sai ce kai locking din wannan account ɗinka ka gani zai shiga. Sai na danna locking din, sai na ce mai ai oga ya ki shiga wallahi. Ya ce to Adamu akwai matsala. Sai na kira yana nake ce mai to kaji fa abin da yake faruwa, wasu sun zo na ara masu waya na sun yi kira da ita, amma kuma yanzu kudin account ɗina babu. Ya ce subhanallah. Shikenan kuma da muka zo muka duba muka samu babu, muka samu an tuttura kudi nan 200,000, nan ma 200,000, nan ma 200,000 duka a ofe. Sai kuma muka samu an tura naira 75,000 a wani account daban famfe. Sai kuma muka sake samu an tura naira 90,000 da 5,000 a wani Facebook. Shine jimlar kudi. A madadin editocinmu Abdulaziz Nasir Kwanarya da kuma Husainu Rima, sai wanda ya tace mana sautin wato Abdulwahid Muktar, da kuma wanda ya haɗa mana hoto Abba Daneji, sai wadda ta haɗa mana rahoto Aminatu S. Muhammad, sai da na gabatar da labaran Fatima Rabi'u nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.